a madadin shi kansa da iyalan gidansa mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Koshi Akuyam Santirakin Akuyam da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a jihar Bauchi State Working Committee suna yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi jagaban Katagun da mataimakinsa Sanata Baba Tela tare da al'ummar jihar Bauchi sarakuna malamai da 'yan siyasa murnan zagayewar bikin karamar sallah na 2022. Allah ya karbi ibadanmu, Allah ka maimaita mana, Allah ka albarkaci jam'iyyar PDP a jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya. Barka da sallah al'ummar jihar Bauchi, barka da sallah al'ummar ƙasa ta Najeriya. Wannan sako ne daga shugabar jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Koshi Akuya.